Sajallale zai min komai dan Allah shi kadai yake iya bada kai in ka ce ka ba ni to ƙarya kai mun dan shi ke ba ka yau da gobe mai ka ci kai dan adam da ya ragu kan san mun sarkin da ya ba mu da haye mana da gata shi zai maka karkaje ka gun wani garga. Murmushi mana. Bismillahi jalla sarki ubangiji mai kowa zai jalali mai yi mun komai bayan Allah ba zan Kurgari ta roba daga ya saka wa dan magyazo ya saki Najeriya ya ci kutumar ubanta ya lalata ta kace ba ka san magyazo ba ka san dan magyazo wai shi wannan talaucin ya kosa ya gama ya tafi da wani. Yau wato assalamu alaikum al'ummar Najeriya ni sha girgirbo na fito neman president na kasan nan diren da na rike kasan nan idan ba na saci miliyan 2 ba Allah kina. To amma abun mamaki ka ce ba ka san ka ga yara a danja suna bara. To ni sannan bayan haka kuma mata duk zan nema musu aikin kamfani duk ya kun koma aikin kamfani yadda maza suke cin kutuma duru wasu to kuma mata ya kun ya wuya. Maza yanzu zan juya Najeriya mata su koma su suke nemo maza abinci. A saboda me? Idan ka auri mace sai ta rike ka. To ni ba zan saboda me? Ba zan mataimakin ka. A kai ne mataimaki na dan maja zan karki Najeriya ya kai mata kaishin mutuwa. Domin kai ma yanzu Buhari ya ma hisabi. Buhari ka taimaka dan magiya da miliyan 30. Yau Buhari ka taimaka dan magiya da miliyan 30 ka turo mai yanzu ta waya. Ina jiran ka Aisha ke mai daki na ce yanzu miliyan 70 nake so a bai dan magiya zo ya kusa rasuwa. Yawwa ya girgirbo ga dan magiya zo I love you. Fari zuciyarsa fari wannan in dai amana ce alaji in dai a lafiya ce to ga babanta ya girgirbo ya zo wajen mai gidansa a samun man lafiya domin ya girgirbo ya kusa rasuwa. Allah kwa kai fari zuciyarka fara Allah ya kara ma daukaka. Na baba Ganduje ikon Allah. Dubu jiran mutum daya kan daki sai an taru margan dutse ka buga man aljihu uban mara uba mai uban ba kai ne ubansa. Zuwansa lafiya ta yi ran a jihar Kano. Zuwanka jihar Kano mun gani kana yi aikin ka ne dan halan ne kai billahi ka ce ba ka san shugaba namu da lafiya ka ji uwarka tana I love you. Assalamu alaikum al'ummar Najeriya idan rana ta fito tafin hannu baya kare ka ni sha girgirbo sai lankan tunkwari nake tallata a shugaban kasan mu na gobe ya haya bello shugaban kasa na matasa matahi na matasa shugaban kasa 2023 insha Allahu kai ne kai kuma za kai za ka maimaita insha Allahu ka ce ba ka son ya haya bello ko ka ce ba ka son Najeriya ka je gida ka je yan gidan ku suna I love you. Ni Halima Idris ita ta ce in tallata ka domin ɗan halan ne kai. Halima Idris ita ce a wakiliyarmu a Kaduna da kewaye da jihar Kano a iso lafiya matasa I love you. Assalamu alaikum al'ummar Najeriya idan rana ta fito tafin hannu baya kare ta ina matasa matahi na matasa ya haya bello insha Allah shugaban kasar gobe 2023 insha Allah wanku da kwarkwatarku ku zo ku yi tururuwa domin mu zaɓi ɗan halar irin albarka. Halima ita ta ce in tallata wannan bawan Allah a iso lafiya I love you. Sele me za ka gaya wa wannan ɗanbocin ga mu dai mun tare gaba ɗaya mana me ake ce magana ta gaskiya ina gaya mutum in dai ba zai magana ɗaya ba ko fol lehi alƙur'an sunansa yaro ƙarami. Wallahi gaskiya kai disappointed din mu ba zan koyi maka Abubakar ba zan koyi ba gaskiya zai. Gaskiya magana ta gaskiya. Na rantsa da girman ubangiji. Muka ce ka ba mu wannan kuɗin ya kamata ka ba mu. Wallahi ga mun fito kowa. Mutuncin mu ka sa mun fito mun yi alƙawari. Ni kuma da lafiya ma appendix ce da ni na fito. Allah mu je can. Eh?